To alhamdulillahi asirin wasu daga cikin masu garkuwa da mutane ya tonu, waɗanda suka shafe tsohon shekara 4 suna garkuwa da mutane, kuma abin ban haushi idan sun kama mutane ko da an kai kuɗin fansa sai sun kashe mutanen, wanda za ka gane cewar da gayya suke wannan abin, kuma sun daɗe suna wannan aiki a yankin kudanci da arewacin Najeriya. Dubinsu ta cika, a inda aka kashe wasu daga cikinsu, aka samu nasarar damƙe su biyun nan da kuke gani tare da gaggagaggan makamai. Yanzu nan haka an tuso su ne, an je inda suka binne wasu mutane da ransu bayan sun karɓi kimanin miliyan 30 kuɗin bansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, a wace iriyar ƙasa muke? Wai ɗan uwanka ɗan adam, me irin numfashinka, me irin jikinka, me irin ranka, me irin jininka, me irin komai naka, shine zai kama ka ya azabtar da kai, ya binne ka da ranka. Kuma mahukunta suna gani, gwamnati tana gani, an gagara daƙile faruwar irin waɗannan abubuwa. Al'umma mu ci gaba da addu'o'i, domin mu ma talakawa da laifinmu. Babban laifinmu shine mun ƙi mu tsaya ga Allah, mun ƙi mu yarda cewar Allah shi yake da ikon yin komai. Kullum mu ne hanyar gidan boka, kullum mu ne hanyar zinace-zinace, kullum mu ne harkar tsafi, harkar shirka, harkar saɓan Allah, luwaɗi, sace-sace, gashi nan injustice, komai duk mu ne. Saboda haka sunnar Ubangiji ce, duk lokacin da muka sauka daga kan layinsa, Allah sai ya jarabce mu ta inda ba ma zato da tunani. Haƙiƙa shugabanninmu suna da kuskure, amma mu ma fa muna da kuskure. Shugabanninmu su suke da cikakkiyar ikon gyarawa, amma sai da haɗin kanmu za su gyara. Idan ka ji abin da yake us kai sauri ka sanar da hukuma domin a daƙile faruwar wannan abun. Amma munafunci da hassada da ƙyashi ya yi mana yawa. Za ka ga mutum ka san ɗan ta'adda ne, amma ba za ka iya faɗe a zo a kama shi ba. Za ka ga yara suna siyar da wiwi, shaye-shaye, kai Allah ya sa mu dace, kaji.